Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya. A zuciya ki ban gurin zama, idan da ke ba za ni nemi wata ba. Shi so sinadari a rayuwa, kuma da kaddararsa ban yi ƙarya ba. Ki tunna baya kin yi alkawar da ni da ke a tare za mu yi zama. Mun tashi tare ne da ni da ke a zalmana yi wa junan mu hidima. Komai ya zo a tare mu kai, hakan ya sa na sake zuci ne kuma. Muna a tare manya alkawar, kin girma yau maza na so da sake ba. A zuciya ta yanzu ba su kone, guda ɗayan ku ba na so ya bar ni. Dukan ku kun yi taimako gare ni, waza na yi wa ƙorafi ya ji ni. Komai a rayuwa yana da ƙarni, kuma cikin ku ya yi min tsani. Ba ni tallafi a rayuwata, ba za na so kwaɗai ya bar ni ba. Ki tallafa wa zuciyar uwata, ki duba so a zuciya shiga. A tare ni da ke a makaranta, mun gina so da baki diddiga. Mun shaku wanda ba misalata, kullum mana a tare ga daga. Kina da tarbiya da ilimi, ni ma ba gane so in rasa ki ba. Ƙauna da soya sun saka ni kani kai, ɗayan ku ba na son rasa shi ya zanyi. Ni fi haidar soya sani yin zumaye, cikin ku dole ne na ɗau guda, ba so na rasa ko ɗayan ku ba. Tun abin ya kamata da a ce ki san da ni, domin na sanya san ki zuciya, san ba ni nazari a ce ki da ni. Dukan abin da kin kace da ni na kan yi dan faranta da kula da ni. Akan kina tarwasa dukiya, magana sa'a rayuwa ki bar ni ba. Ga zuciya tana bugu da ƙarfi, zafin dafin ya zarce garwashi. Ga rijiya gaba dubu da zurfi, waza ya ban ruwa ina kishi. Bara na ɗauki sahibi na farko, a tare mun ka tashi ni da shi. Ba za na manta ƙoƙarin shi ba, ya riƙe alƙawar bai sake shi ba. Mun gode da kasancewa da tashar Alfijir TV, ɗaya tamkar da dubu. Daga ni naku Nasir ‘yan Bako Muhammad Baji, wato MBB Record. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode, mun gode. A har kullum ni ne naku ɗan small